Soyayya garkuwa aminiya ta zuciyata, masoyiya kin zarce dukkanin gata. One Family Production. Na gama soyayya daga ke ni bari bidar kowa, kin mini alkawari ni da ke ba mu rabewa, kuma na shaida zancenki daga zuci suke na ganewa. Kin mini dukkan gata, ta yaya zan yi umancewa? Idan kika yo kirana a ko'ina ban kyalewa, gari duka yayi duhu ke kadai kike yin haskawa, tamkar tauraruwa zai kike yin bullowa. Na baki duk ragamata, aure da ke ban canzawa. Yanzu na shaida soyayya ita ce silar fitar kunya, da ke zan yi tarayya, ke kadai ya mai tarbiyya. Na daina yin jinya tun da kin ka zo min da soyayya, kina da alkunya ba kya yi mini jayayya. A bani aurenki, duniya shine mafitata, cikon muradina ke ce dole zan inganta. Wallahi ni manya da ke akan ki zan fafata, ki matso kusa da ni mu zauna tare aminiyata. Na baki duka soyayya don Allah sai ki alkinta, sirri yana boye a zuciya kan san kina yi rata. Damuwa duka kin kauda sanadin wanke zuciya ta. La ke ce ta fari kuma ke ce karshen zance na, wake nake wa dukan furcin bakina. Na je ki bangaren sashen raina, idan kika yi nisa da ni wayo kai jona. Takama da ke nake yi rani ko da damuna, murmushin kina sakan shauki ke ce a bar kallona.